bas alƙawarin Allah gaskiya ne, wata rana daular sahibar wa zaman za ta kafa daram a doron ƙasa. Jiran lokaci ake yi, kuma munan 'yan zaman jira ne. Akwai hadisin da yake cewa afdalul amal al-intizar, mafi fifikon aiki ba mafi falala shine jira. To ya nuna jiran nan na da wahala, ba su sauƙan abu bane. Ba yana nufin za ka zauna ne kawai ka tattara hannunka ka ce kana jira ba. Ya nuna za ka yi aiki ne domin jira din, shi yasa ya zama mafi bicin aiki. Lokacin da kake inda daɗin nan kana hayyaka kanka ne, kana shirya kanka ne ya zuwa wannan lokacin, shi yasa yake da wahala. Ainihin za ka dake ne daram akan tabarkin shi alƙa'im alaihissalam har ya zuwa bayyanarsa. In ya bayyana kana da rai falillahi alhamdu, in ma bai bayyana kana da rai ba, ya bayyana bayan baka, to akwai fatan ma za ka dawo.